Shin ka san ma'anar kalmar ƙara da harshen Larabci? Kalmar ƙara dai na nufin nahiyoyi. Duk da yalwatar faɗin ilimi da yalwatar hanyoyin samunsa a duniyar da muke ciki, mutane da dama ba su san adadin nahiyoyin duniyar da suke rayuwa a cikinta ba. Ku biyo ta cikin wannan gajeren bidiyo domin bayyana muku adadin nahiyoyin da muke da su a duniya, domin gane shin a cikin wata nahiya kake rayuwa. Ku biyo ni. Nahiya dai na nufin manya-manyan yankunan shimfiɗaɗɗun ƙasashe da muke da su a cikin wannan duniya tamu. An ƙididdige su ne dangane da yarjejeniyar masana, ba wai don wasu ƙa'idoji na musamman ba. Akwai yankuna na ƙasa guda 7 wanda aka ɗauka a matsayin nahiyoyi na wannan duniya, waɗanda suka haɗa da nahiyar Afirka, nahiyar Asiya, nahiyar Amurka ta Arewa, Amurka ta Kudu, Antarctica da yankin Turai da Australia, kamar yadda ake karantar da ɗalibai a yankin nahiyar Amurka da sauran nahiyoyin duniya daban-daban. Ana ɗaukan Zealandia, wani katafaren yanki na duniya, a matsayin nahiya mai zaman kanta, kamar yadda wasu masana suka ce wasu 'yan bambance-bambance na iya haɗe waɗannan nahiyoyi su koma guda 4 kamar haka: Amurka da kuma Afro-Eurasia, inda Afro-Eurasia a nan ta ƙunshi ƙasashe guda 3, wato Afirka, Europe, yankin Turai kenan, da kuma Asiya, shine a jimlace aka kira shi da Afro-Eurasia. Amma abin da aka fi haƙaƙewa a kai shine waɗannan nahiyoyi guda 7 ne kamar yadda muka ambata, kuma sun haɗar da Afirka, Antarctica da Asiya, Australia da Turai da kudancin Amurka da kuma arewacin Amurka. Domin samun ƙarin masaniya akan waɗannan nahiyoyi, girman faɗin ƙasa da ma adadin mutanen da suke kunshe a kowace nahiya, ku biyo mu a cikin wani bidiyon. Sai dai kafin wannan lokaci, idan wannan bidiyo ya burge ku, ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu da AAU TV Plus. Ku yi following ɗinmu domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Sunana AAU, nake cewa ma'assalam.